Shi ba ko yara ballantana mu samu yara su tuba mana ko keke na fekin nan ba mu samu na hau. Assalamu alaikum. Hajiya. Assalam. Dan da zuwa. Ina za ku je haka? Wallahi kin ga yanzu wurin mai maganin gargajiya nake so ku sai kin san ya bu. Wallahi tsabagin ba mu da kuɗi wallahi in ga miki bashi ma na gina ciwo. Saboda mu kai ta wurin mai maganin gargajiya. Hajiya kenan. Kin san bana gari? Zuwa ne na ji mummunan labari akan yarinyar nan. Ke ma Hajiya kina da damuwa guda ɗaya. Kullum ina son in gaya miki, amma ina gudun zuciyanki. Wannan yarinya ƙarama da ita, kin kasa mai da hankalinki a kanta. Me yasa ba za ta janyo miki irin wannan abun ba? Duba fa wayan da yake hannunta. Yarinya ba ta kai ko ina ba. To wayan nan fa saurayinta ne fa siya mata. Saurayi ko kunya yanzu ba za ki ji ba? Yarinya ba ta kai ko ina ba, saurayi ba ku san shi a cikin gida ba, ba ku san komansa ba. Ya zo yana ɗaukan ɗawainiya akan yarinya. Ku iyaye kuna da ƙananan damuwa. Ya za a yi yarinya kamar haka ku ɗauki ragaman cikin gida ku miƙa mata a ce duk wasu ɗauniya ba aiki take yi ba fa. Dama tana aiki ne in tayo cefa ne babu matsala, amma yarinya ba ta aikin komai. Kwanaki nan fa na zo ina wucewa fa na same ta da wani wai ana soke kayan cefa ne za a shigo da shi cikin gida. Ke kuma uwa kin zauna kina jira a miƙa miki, babu wani bincike babu komai. Ya shigo ne an san da zaman shi? Ya zo da maganan aure? Ko irin saurayin da suke rabewa da 'yan mata a waje? Gaskiya Hajiya zancen ki je gurin mai maganin gargajiya bai taso ba. A ɗauki yarinya a kai ta asibiti. A bincika yarinya a duba a ga me yake damunta. Shi mutum kana ganin sa yana tafiya baka san wani irin cututtuka bane yake jikinsa. Yanzu wannan yaron kun san ma ko yana da cuta a jikin shi? Sannan kuma idan ya barta da ciki nan ma ba ya barki da aiki ba. Yanzu wannan maganin gargajiyan ƙarshen shi ma sai ya lalata mata wani abu. Gwara dai ku tafi asibiti. Hajiya kenan. Yanzu kina ta magana fi sabilillahi ina muke da kuɗi. Muna da ma wani tsayayye ne da zai bamu wallahi wannan kuɗin da can zan kai ta wurin mai maganin gargajiya. 500 ce na je na ciwo bashi. To yanzu ba haka ba ina ne mafita? Hajiya akwai mafita. Akwai wani ƙungiya da aka kafa ta a jihohi da dama. Mafita ga matasan arewa. Mafita waɗannan ƙungiyan suna taimakawa abubuwa da dama, musamman ma fyaɗe da 'yan mata. Suna da likitocinsu, suna da abubuwa. Ke in na tsaya irga miki abubuwan da suke da shi, suna da abubuwa da yawa. Idan kika je kin je kankat, za su ɗauki nauyin komai da koman yarinyar nan. Sai sun karɓo mata hakkinta daga hannun wannan yaron. Wai yanzu kina nufin ƙungiyar nan za ta iya ta karɓo ma wannan ƴata hakkinta? Insha Allahu, kuma har ta sa ta ba wa wasu tsoron aikata irin wannan abin. To yanzu ba da wani jima ba so nake ki kai ne. To yanzu mu miƙe kawai mu ci.